Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar barkanmu da warhaka. Da fatan mun shiga dare lafiya, muna yi muku fatan alkhairi a duka inda kuke a faɗin duniya. Alal haƙiƙa yau za mu yi magana akan matsala wadda ta shahi al'umma na ƙasanmu ta Nijar. Abin da ke cima al'umman Nijar tuwo a ƙwarya, kuma abin da ya damu talakawa, wato kamar yadda Abdallah Bis Ambassador ya ɗauko wata bagwarmaya ta ganin cewa talakan Nijar ya samu sauƙi a ɓangaren sadarwa, ma'ana ta ɓangaren harkar waya ta gidan layi wanda ke da kwai, wanda kuma muke amfani da shi cikin ƙasarmu ta Nijar. Wato muna da wasu kamfaninnika a cikin ƙasarmu waɗanda suke ba mu rezo na sadarwa wanda muke amfani da shi a cikin ƙasa domin mu samu biyan buƙata da sauran al'amurra na yau da kullum. Waɗannan kamfaninnika su ne kamar Move da Zamani da kuma Airtel. Waɗannan kamfaninnika su ne kamfanoni masu zaman kansu waɗanda suka shigo cikin ƙasanmu ta Nijar. Domin sun zo ne ba don komi ba a cikin ƙasanmu, sai don su yi kasuwanci, su samu riba, kuma su kyautata ma kiliyankinsu a kan harkoki na sadarwa. Amma an wayi gari mutane suna da matsala ta rezo, rashin ingancin rezo matsala ta farko. Wato kana aiki da abu, na farko abin bai da inganci, sannan bancin rashin ingancin abin, na biyu abin bai da ƙarko kuma ga tsada. Abin bai da inganci, bai da ƙarko kuma ya yi tsada. To yanzu a haka ina talakan Nijar zai sa kanshi akan waɗannan kamfanoni da suka shigo cikin wannan ƙasar tamu? Kenan hakan na nuna cewa su dai kasuwancinsu ne kawai suke yi, amma ba su damu da yanayin da kiliyan ɗinsu yake ciki ba, ba su damu da yanayin da al'umma masu amfani da harkokin sadarwarsu suke ciki ba. To don haka al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, muna kira gare ku da babban murya, muna kuma jan hankalinku da ku gane cewa naka shine naka, ko da kau a ce naka ya lalace, tabbas naka ne. Muna magana akan kamfaninmu na ƙasa na Niger Telecom. Niger Telecom shi ne kamfani wanda ke gare mu a cikin ƙasa tamu ta Nijar. Tun yana Sahelcom har ya dawo Sonitel, yau gashi a Niger Telecom. Al'umma 'yan ƙasa 'yan Nijar ya kamata ku gane cewa wannan kamfani an yi ta yi mishi abubuwa iri-iri domin ya yi ƙarfi a ko'ina a cikin ƙasa. Amma me ke hana wannan kamfanin wai ya yi ƙarfi a cikin ƙasa? Wato waɗannan kamfanoni guda uku waɗanda mutane suka himai da hankali a kansu. Kenan shi ɗin Niger Telecom kin nan mutane ba su mai da hankali a kan shi ba, sabida suna tunani, suna cewa bai da ingancin rezo. Shi kuma yau duk abin da baka yi amfani da shi ba ta yiwuwa ka ce bai da inganci. Waɗannan kamfanoni da muka yanzu ake magana cewa ba su da inganci, megasu ta yi tsada, sabida menene? Sabida ba su da inganci. Amma shi kau Niger Telecom, shin akwai wanda yake aiki da shi yake tabbatar da cewa a'a wannan Niger Telecom ɗin shi ma bai da inganci, ko ko a'a layin shiru ne aka yi aka ƙyale shi? Na san cewa Niger Telecom yadda waɗannan layuka suke ba da bonus ake bin su, haka shi ma Niger Telecom yake ba da wannan bonus kin.
har ma wani ɗai ɓangare bonisikin da Niger Telecom ke badawa ya hina su. Shin menene yasa al'umma ba su mai da hankali ga layinmu na gida, ga fiskinmu na gida? Kana kasuwa ka kasa hajarka domin mutane su saye, sai ka zo ka yi musu tsada, sai wani ya zo da irin hajarka mai kyau kuma ya musu sauƙi, ashe kuma canza su komawa. Sabida mi? Sabida ya musu sauƙi a cikin sayayyarsu ta yau da kullum da suke yi. Kenan don haka wannan Niger Telecom namu na gida, dole ne idan har wannan bagwarmayar da aka ɗauko so ne ake a ci nasara kuma ana so a ci galaba a kanta, to mataki na farko da al'umma za su amfani da shi, dole ne sai sun yi amfani da layin ƙasa. Wannan shi ne magana. Dole ɗan ƙasa sai ya ɗauki layin ƙasa yana amfani da shi. Duk kowane ɗan ƙasa idan ya ɗauki layin ƙasa zai yi amfani da shi. Na farko ƙasarka za ta samu alfanu na ɗan ƙasa ne, kai ka yi amfani da layin ƙasa, ƙasa za ta yi amfani da riba daga gare ka. Ka sa kuɗinka a ciki don ka biya buƙata ka za ta biya, kuma waɗannan kuɗin ƙasa za ta yi amfani da su, za a samu riba. A cikin wannan ribar da za a samu daga wannan kamfanin, ita ce hanya wadda kamfanin zai ƙara ganin cewa ya samu kwastomomi. Yanzu ta yaya kamfanin zai ƙara bunƙasa ƙarfin shi, ya ƙara wadata magoya bayan shi, ya ƙara wadata kiliyan ɗin shi da ingancin abu na ƙwarai. Dole kenan sai mutane sun mai da hankali wajen sayan wannan shi dai layin. Idan mutane suka mai da hankali wajen sayan shi, kamfani ne na ƙasa, gwamnati za ta iya zuba zunzurutun kuɗi a zuba mishi kayan aikin da mutane za su yi mamakin wannan kamfanin yaya aka yi yanzu zai koma haka, sabida mutane sun mai da hankali a kan shi. Kan kuma ce Niger Telecom ɗin nan shi ne ke saida ma waɗannan kamfanonin rezo. Niger Telecom ɗin nan shi ne ke rarraba musu rezo a cikin ƙasa. Ba su ne suke kawo rezokin ba, shi ne ke kawo rezokin daga waje, shi kuma ya rarraba musu su saida. Sabida mi? Sabida su suna da kiliyan da yawa, kenan shi kuma bai da kiliyan da yawa wanda zai yi rinjayar su wajen ya raba ma kiliyan ɗin shi wannan rezokin. To kenan tunda su sun yi shi kiliyan, dole ne su ɗin ya raba musu rezo saboda su raba ma kiliyan ɗinsu. Tunda yanzu muna kukan cewa rezokin su bai da ƙarfi, to wajibinmu ne mu koma ga Niger Telecom, ta yadda Niger Telecom idan ya kawo rezokin shi zai raba ma kiliyan ɗin shi, ba zai raba ma waɗannan kamfanonin ba. Ta haka su kuma za a tilasta musu na farko ko su yi sauƙi ko kuma su tattara ina su bar ƙasai. Wannan shi ne abin da ya kamata 'yan ƙasa mu gane cewa dole sai mun koma da aiki da layinmu na ƙasa.